Hai na gaishe ku a cikin sunan Yesu Almasihu Ubangijinmu da Mai Cetonmu. Ni ce mai suna Ms. Zuwaiya Banje Saliu Nuhu dan Fulani. Bishara yi ku Allah. Ubangiji Allah ya barkace ku ya bita da ku duka a cikin sunan Yesu. Ku share video sun, ku share video sun, ku gaici abokan domin su follow wannan page din domin suna Ubangiji samu duka. Domin sa abun nasu ga wasu ma samu labari mai dadi. Ubangiji Allah ya barkace ku ya bita da ku duka a cikin sunan Yesu. Mun bukata ta tafi na Hausa. Na fufude ku yi addu'a da mu Ubangiji Allah ya bude mana hanya ya bude mana kofofi don mu samu wannan tafiya na Hausa da fufude suna ya uwa mu samu abin da su karanta su kafa junan su a cikin hanya Ubangiji albarkace ku ya bita da ku duka a cikin sunan Yesu Ubangiji Allah ya bita da ku ya kasance da ku duka a cikin sunan Yesu ba mu addu'a Almasihu mun gode da wannan lokaci mun gode saboda kaunanka mun gode saboda salamanka mun gode saboda alherinka da kaunanka da kake mana a cikin rayuwarmu Almasihu ma ce maka mun gode. Ubangiji kai maka yayanka da har tunan su gane. Su kuma gane ka su gane ko kai waye ne? Mun su bi ka subota maka. Su kabe ka zama Ubangiji da mai ceton su. Almasihu mun gode a cikin sunan Yesu Almasihu Ubangiji da mai ceton mu. Amin. Mai dan Allah baka ce ku ya bita da ku duka a cikin sunan Yesu. Dan uwana babu wani hanyar samun ceto ta wurin Yesu Almasihu. Babu kowane hanya, babu wani suna, babu kowane hanya. Zaka samu tsira, zaka samu kubuta daga zunubanka, zaka samu yanci daga zunubanka sai ta wurin Yesu Almasihu. Dan wana, Yesu na kaunanka, sai ta wurin Yesu Almasihu ne kadai zaka samu kubuta, ta wurin Yesu Almasihu ne kadai zaka samu yanci, ta wurin Yesu Almasihu ne zaka samu gafaran zunubanka, ta wurin Yesu Almasihu ne zaka samu kubuta. Ta wurin Yesu Almasihu zaka samu wai madawami, ta wurin Yesu Almasihu zaka samu salama kwanciyar hankali. Bai bukatu a cikin ayyukan manzanni sura 4 aya 12 cewa ba kuma samun ceto ga wani domin ba wani suna duk duniyan nan da aka bayar cikin mutane wanda lalle ta wurinsa ne za mu samu ceto. Dan wana babu wani suna babu wani hanya babu wani hanya zaka samu ceto ta wurin Yesu Almasihu ba wani hanya zaka samu zaka ga Allah ya ta wurin Yesu Almasihu Yesu ya zo ya mutu ya ba da ransa saboda kai saboda ni don mu samu kubuta suwa mu samu yanci ba wanda ya mutu saboda kai sai Yesu Almasihu shi kadai da ya mutu saboda zunubanka shi kadai ne iko domin ta wurinsa ne kadai zaka samu kubuta da gafa ta zunubanka ta zubar da jinin sanan da yayi a bisa gicciye shine ya baka faifan sheka ya baka yanci ya kubuta da kai daga dukkan bautan zunubi so dan wana ina gaya maka yau ina tuna sheka yau ko ga ka taba ji ko ba ga baka taba jin labarin nan ba dan wana babu wani hanya da zaka samu sira babu wani hanya da zaka samu ceto babu wani hanya da zaka samu gafan zunubanka ita wurin Yesu Almasihu shi kadai ne zai gafarta maka shi kadai zai wanke ka ya sabunta ka dan wana ko wani zunubi ne ka aikata ko wani zunubi ne ka yi Yesu ya zo saboda kai ka zo wurinsa shi yana nan hannunsa a bude domin ya karbe ka domin yana kaunanka ka karbe sunan ubangijinka da mai cetonka shi ko zai gafarta maka ya sabunta ka ya mai da kai sabon halitta ubangiji Allah ya barkace ka ya bita da kai duka a cikin sunan Yesu ka zo karbe sa zama ubangijinka da mai cetonka kai addu'an ta da ni sai ya Almasihu na zo gare ka da nauyin kayan zunubi na ba da gaskiya ka mutu ka kuma tashi daga matattu ka zaune a hannun daman Allah Uba mai iko duka zan bi ka mujin waina da kai wani addu'a din Yesu ya zo wurinka kuma ya gafarta maka kuma ya nan tare da kai kuma ka karbe shi na ubangijinka ubangiji Allah ya barkace ka ya bi tare da kai ya kafafa ka ya cika ka da rufin sa mai tsaki a cikin sunan Yesu ubangiji Allah ya barkace ku ya bi tare da ku duka a cikin sunan Yesu ku share videos ku gaishe abokan ku su follow wannan page su kuma share su masu ji labarin mai dadi ubangiji Allah ya barkace ku ya bi tare da ku duka a cikin sunan Yesu akwai bukatar tafi na Hausa da na fufude ku yi addu'a da ubangiji Allah ya bude hanya ya bude mu kofa mu samu tafi na Hausa da na fufude da mu sunan ubangiji samu doka yanzu na Hausa babu an Fulani babu pray with the gosh open my way for us able to get this Hausa and Fulani babu God bless you and be with you all in Jesus name share the videos God bless you Father thank you for this time thank you for each and everyone that watching this video Father bless them strengthen them Feed them with your power. Those that accepted you today, Father, strengthen them. Feed them with your power and your wisdom. Father, we say thank you because you heard us in Jesus' victorious name we pray.
Amen. Thank you. Bye.